Muhimman abubuwa wanda ba ku sani ba dangane da shirin Izzar So wanda tashar Bakuwar TV ke yi. Masu sauraro ai zan fayyace kuma zan bayyana duk wani sirri da ke cikin Izzar So wanda abubuwa ne suke ciki na faɗakarwa, na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Wanda na san da cewa ba kowa ne ya san hakan ba, amma yanzu zan bayyana su idan mutum ya sani kuma ya ƙara sani. Wannan shiri da kuke gani mai suna Izzar So yana da abubuwa muhimmai a cikinsa wanda ɓoyayyu ne ba kowa ne ke iya gane su ba. Sannan idan mutum ya tsaya ya kalli wannan fim ɗin da fahimta, sai ga yana koyar da wasu abubuwa na zamantakewar rayuwa daga farko har izuwa ƙarshe. Da farko dai za mu fara da ɓangaren Hajiya, wadda ita ce manaja ɗin wannan kamfani da kuma akawunta ɗinta, ma'ana Lawan Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar a cikin shirin Izzar So. Idan kuka yi duba na tsanaki dangane da halayenta, za ku ga cewa ita ba kuma take so a rayuwarta ba, sai dai a girmama ta. Babban abin da take so ita a cikin shirin Izzar So shine a girmama ta, a daraja ta. Wanda wasu daga cikin ma'aikatan nata suna yi mata hakan ne, wanda amma a bayan idanta zaginta suke yi. Na san da cewa kun san yawancin mutane idan kuna mu'amala da su suna so a girmama su. Bayan haka kuma matsayinsu bai kai a girmama su ba, amma za a girmama su ɗin ne saboda abin da suke da shi, ko kuma ana girmama su ne don kar mutum ya rasa abin da yake da shi. Kamar a cikin Izzar So ana girmama ta ne saboda mutum yana tsoro ya rasa gurbin aikinta. Kowa yana tsoro ya rasa gurbin aikin da yake da shi a cikin wannan kamfani, domin yana ganin in ya rasa wannan aikin zai iya shiga wahalar rayuwa. Shi yasa kawai suke binta yadda suke so, yadda take so, suke girmama ta a koda wannan lokaci. Kuma a gaske ma akwai mutane da suke da irin wannan halaye, amma a ƙarshe sukan shiga damuwa, masu shiga cikin matsala, domin kowa yana girmama su, babu mai iya tsayawa ya ba su shawara. Ba mai tsayawa ya ba su shawara a rayuwarsu, ko kuma ya tsaya ya gaya musu abin da zai amfane su domin jin tsoron su da ake yi, ko kuma domin girmama su da ake yi, wanda su kuma haka suke bukata. Domin kuna gani a cikin shirin Izzar So sun san da cewa suna girmama ta ne ba don komai ba, sai dai kawai don kar su rasa aikinsu. Kowa da kowa ya san da haka, amma duk da haka sun ci gaba da girmama ta kuma suna ba ta girmanta. Na sani kun sani kowa ya sani hakan yana faruwa a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan kuma in kuka duba ɗayan ɓangaren nata, akawunta ɗinta Umar tana gaba da shi ne ba don komai ba, saboda baya girmama ta. Wanda shi kuma zuwan shi kamfanin ya fuskanci cewa girmama ta da ake yi shi yasa take raina mutane kuma take wulakanta su. Sannan kuma a cikin shirin episode 11 idan mutum ya kalla zai ga cewa, sannan kuma idan kuka duba za ku ga cewa ita ba ta da abokin gawa a cikin wannan kamfani gaba ɗaya sai Umar, wanda kuma shi Umar ɗin shine masoyinta na gaskiya, wanda komai yake yi a cikin wannan kamfani yana yin shi ne saboda Allah, sannan kuma yana yin shi ne don ya kare martabar wannan kamfani, ba wai yana yi don a biya shi ba. To amma kuma kun ga duk da haka idan ta ya rufe, ta ɗauke shi da gaba, wanda ji take a rayuwarta babu wanda ta tsana sama da shi. Wanda a cikin wannan shiri duk wanda yake kallon shi ya san da cewa nan gaba dole ta yi nadama, sannan kuma ta gane masoyinta na gaskiya, ta gane wanda ke son kare mata martabar kamfani. Yan uwa shi yasa ake so a rayuwa, idan zaka so mutum ka so shi kaɗan kaɗan, sannan idan zaka ƙi shi ka ƙi shi kaɗan, komai ka yi shi saffa saffa. Domin kun ga yanzu ita gashi ta tsani wanda yake so ya kare mata martabarta da kuma darajarta da kuma martabar dukiyar da take da ita, amma idan ta ya rufe ba ta ganin hakan saboda son duniya. Tabbas hakan yana faruwa a cikin al'umma, inda zaka ga wasu mutane haka kawai su tsani mutum, ka rasa me yi musu ba tare da komai ba, ko a wajen aiki ko kuma a dai wasu gurare da haka sun tsani mutum ba tare da ya musu komai ba, wanda kuma a ƙarshe za ka ga ya zo ya zama na cewa shine masoyinsu na gaskiya. Na san da cewa kun san da cewa kuma a cikin wayannan shekarun an daɗe ba a sami fim ba wanda ya ɗauki hankalin mutane sosai kamar Izzar So, wanda ko ina ya kai zaka ji ana maganar Izzar So. Izzar So ya shiga bakin kowa, babba da yaro, ƙarami da babba, mace da namiji, kowa zancen shirin na yake yi mai suna Izzar So. Amma ina so idan za ku ke kallon wannan shiri mai suna Izzar So, ku dinga tsayawa ku nutsu, ku ke karuwa da abubuwan da suke cikin shirin, ba wai a yi kallo kawai a tashi a bakurin ba. Abubuwan faɗakarwa da suke ciki da kuma nishaɗantarwa.
Ku kalli shirin Izzar So domin samun nishaɗi da faɗakarwa har ma da ilmantarwa a koda yaushe. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Bayan haka kada ku manta, ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku yi mana like na wannan bidiyo. Ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar shirin Izzar So a koda yaushe.